yi su mata sallama. Salamu alaikum. Ni fa yawan sallaman nan ba ko kwabo ba na jin daɗin ta Allah. Ranka daɗe. Yalla bai. Ita ce wannan mahaifiyarsa da take ɗaure mai gindi yake cewa mutane mutunci. Hajiya. Kin san wannan bawan Allah? Duk da nakan ɗan gan shi. Ma'ana kin san abin da ya haɗa su tsakanin sa ɗanki ko? Ranka daɗe na sani amma ai haƙuri za a yi. Ai shi rayuwar duniya haƙuri ake yi. Hajiya. Mu idan muka zo babu maganar wai ayi haƙuri sai ka ansa kira. La ilaha illallah. Tun kafin aje a gaya mana matsala ake zama a cikin unguwa a bada haƙuri a warware ta. So da tunda har na ɗebo yara muka to wannan wajen muka ƙona mai tunda gwamnati ba gwamnatin banza bace ba. Kaga bindigu kamar yan fashi. Mu ba yan fashi ba da wa'annan bindigu mu la. Dan nawa? Ki iya kalamanki. Kuma shi dan sanda ba a yi shi dan a raina mai hankali ba. Za mu zo zaki gaya mana ki ce wai mu yi haƙuri. Ina dan nake ki? Mika'ilu! Ka dawo waƙi ta hau kanmu. Na'am. La ilaha illallah mun shiga. Ranke da me ya faru ne? Wai da rena miki hankali. Kai, kula. I say shut up, you're under arrest. Shiru! Kai. Kula. Tsaya ka ji abin da za a ce mun mana. Muna da makiya a duniyan nan. Kai, kai, dibiyo. A ranka dade, na shiga. Kai. Addu'a yake, Kai kake mana? Addu'a ce wallahi, addu'a. Mu za ka rika tofa yau? Addu'a yake ranka dade. Mu zai gaya addu'a? Mu ce, zo mu ce, zo mu ce. Illallah Muhammadur Rasulullah. Kai, na zo daidai da sama. Allah bai wannan kanwata ce. Wannan bawon Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan. To da zo ne dama in tabbatar sannan in je in sanar muku. Dan ba zan dau doka a hannuna ba. Kuma wata sabuwa? Ni zaki wa sharri. Kai ne. Ranka ya dade. Ba martani zan muku ba abin sai yi min yawa. Shege da hauka. Ga shan sholisho ga talauci ga makanta ga kuturta ranka ya dade. Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso da wasu ƴan ƙananan matsaloli ko? Ka ci mutuncin yanzu bawan Allah kamar wannan kai ba ma abin ka taimake shi bane ba? Ka samu dan kankanin abu irin wannan ka rika zalunta kuma ka sami yarinya irin wannan kai Hajiya. Ku fa dama ki sake san ku sun yawa a wajen mu. Saboda haka yau ta faru ta kare. Idan yana da laifi tana da laifi dan me kika amince kika yadda? Ba ita ki yadda. Bawan Allah. Kana ji na? Ina jin ka. Mu akan wannan matsalar muka zo. Ba kuma matsantan matsala a titi irin wannan kawai mu dauka. Ba kowace yake dauka ba. To za mu je idan sun yi rubutun abin da suka yi muka tura su don alkali. Alkali ne zai warware. Alkali? Warai kwa. Muna zaman. Ina ba zan taɓa yafe miki ba. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Amin ya Allahu. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Billahi amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma